Kungiyar kwallon kafa ta Bayern sun shirya farfado da kokarin su na daukar dan wasan tsakiyar kungiyar kwallon kafa ta FC Barcelona Dani Olmo wanda ka iya barin Catalonia saboda matsalolin kuɗi da kungiyar ke fama da su. Kungiyar kwallon kafa ta PSG na shirin su biya euro miliyan 100 domin daukar dan wasan gaba na kungiyar kwallon kafa ta Bayern Olise kafin kungiyar kwallon kafa ta Chelsea, Liverpool da Manchester City su kai ga sanya hannu kan dan wasan gaban na kasar Faransa. Kungiyar kwallon kafa ta Atlantico Madrid da Bayern na cikin kungiyoyin da ke zauratin dan wasa Dusan Vlahovic wanda ka iya kasancewa a kasuwa a watan January akan kuɗi da kai euro miliyan 15. Dan wasan na Sabia Vlahovic ya ki amincewa da tayin kungiyar kwallon kafa ta Villarreal a lokacin bazara, yana fatan samun kungiya mafi girma da zai koma a shekarar 2026. Kungiyar kwallon kafa ta Farsan Germany na shirin kokarin daukar dan wasan bayan kungiyar kwallon kafa ta FC Barcelona Eric Garcia a matsayin na kyauta idan bai sabunta kwantiragin sa cikin watanni 2 da kungiyar ba. Sai dai burin sa na farko shine ci gaba da zama da zakaran na gasar La Liga. Kungiyar kwallon kafa ta Liverpool ba su yanke hukunci ba tukunna kan makomar dan wasan bayan sa Andrew Batterson wanda kwantiragin sa zai kare a Anfield a karshen kakar wasanni ta bana. Kungiyar kwallon kafa ta Chelsea sun tattauna da wakilin dan wasan gaba na Al Ahly Ivan Toney wanda ke sha'awar dawowa gasar Premier a matsayin na aro watanni 18 bayan barinsa kungiyar kwallon kafa ta Brentford. Wakilan dan wasan tsakiya na Farsan Germany Warren Emery sun mika shi ga kungiyar kwallon kafa ta Arsenal, Manchester City, Bayern har ma da Real Madrid, sai dai farashin da aka sanya masa na euro miliyan 90 ya hana a ci gaba da tattaunawar zuwa yanzu. Kungiyar kwallon kafa ta Arsenal, Manchester City har ma da Real Madrid da kuma FC Barcelona na daga cikin kungiyoyin da ke bibiyar dan wasan tsakiyar kasar Mexico Gilberto Mora mai shekara 16. Dan wasa Juran Timber shine dan wasa na gaba da kungiyar kwallon kafa ta Arsenal ke shirin mika masa sabon kwantiragi bayan da ya zama ɗaya daga cikin 'yan wasan da Mikel Arteta ke sanya su cikin 'yan wasan 11 farko. Duka dai anan zamu kawo muku ƙarshen labarin namu, sai kasance da mu a lokacin idan mu duka ya so kana ku bayyana mana ra'ayoyinku kan labarin da ya fi jan hankalinku a sashen comment.